Kamar yadda Hausawa kan ce sarki goma zamani goma. A ranar 25 ga watan Oktoba na shekara ta 2021, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da kuɗin Enaira, wato nau'in kuɗaɗe da za a rika hada-hadar kuɗi da su ta yanar gizo. Kuɗin na Enaira ya kasance daidai da darajar takardar naira ta zahiri da ake amfani da ita wajen cinikayya irin ta yau da kullum, sai dai kuma shi kuɗin Enaira ana iya amfani da shi ne wajen cinikayya ta yanar gizo kai tsaye a ko'ina a duniya. Kamar yadda karɓar takardar naira ya zamanto wajibi a ƙasar nan, haka shi ma karɓar kuɗin e-naira ya zamanto wajibi a duk lokacin da aka yi sayayya ko aka gudanar da wani aiki aka biya kuɗi da shi a ƙasar nan. Babban banki na ƙasa CBN, wanda yake da alhakin bugawa da tantance takardun kuɗaɗen ƙasar nan ne yake da alhakin kula da tsarin na e-naira a ƙasar nan. Kasancewar tsarin e-naira gaba ɗayansa ya dogara akan yanayin fasahar hada-hadar kuɗaɗe ta yanar gizo, wato blockchain, yana da tsaro mai ƙarfi yadda babu wanda zai iya ƙirƙirar jabinsa. A takaice dai nau'in kuɗin e-naira ya kasance na zamani wanda ake amfani da shi ta hanyar kafafen sadarwar zamani da ake kira stablecoin. A cikin sa'o'i 24 da kaddamar da kuɗin na e-naira, wanda ake yi wa lakani da Central Bank Digital Currency CBDC, mutane da dama suka yi rijista akan tsarin nasa ta hanyar sauke manhajarsa jim kaɗan da fitowarta a kasuwar manhaja ta Google Play Store. Sama da mutane 156,700 ne suka yi rijista domin yin amfani da tsarin alaban kuɗaɗen da ake kira Individual e-naira Wallet tun a lokacin, a yayin da mutane fiye da 23,000 suka yi rijista a matsayin dillalai, wato business wallet. A cewar bankin na CBN, kuɗin na e-naira zai zama wata hanya mai inganci ta hulɗar cinikayya a tsakanin al'umma a ko'ina a cikin ƙasa. Hakan dai yana nufin al'umma za su iya amfani da kuɗin na e-naira wajen saye da sayarwa a kasuwanni, manyan shaguna da ɗaiɗaikun mutane masu sayar da kayayyakin amfanin yau da kullum, kamar yadda aka saba yi da takaddun kuɗin naira, ba kuma tare da an caji mutum ko kwabo daga banki a matsayin ladan cirewa ko aiki kuɗi ba. Hakanan kuma ma'aikatu da hukumomin gwamnati za su iya amfani da tsarin wajen karɓar kuɗaɗen shiga na gwamnati da biyan haraji. Dangane da tsarin manhajar ta e-naira, wadda a yanzu haka take kasuwar manhaja ta Google Play Store, ana iya sauke ta a yi rijistar 11 na e-naira wallet, inda babban bankin na ƙasa ya kuma tsara wasu wakilai masu taimakawa al'umma wajen yin rijista tare da nuna musu hanyoyin amfani da tsarin. Sabon tsarin cinikayyar kuɗin na yanar gizo na e-naira ya kasance da dukkanin al'ummar ƙasa wajen cinikayya ko aikewa da kuɗaɗe da karɓarsu komai yawa kuma komai ƙanƙantar su, kamar dai yadda aka saba yi da takardun kuɗin naira na zahiri. Bugu da ƙari, 'yan kasuwa da masu sana'o'i manya da ƙanana duk suna iya amfani da tsarin hada-hadar kuɗin yanar gizon da suka haɗar da masu yankan farce, aski, sayar da lemu, shushana da makamantansu. Akwai tsarin dillalan cibiyoyin kuɗi da ake kira agents, wato kamar masu sana'ar POS, waɗanda za su kasance wakilan babban bankin wanda za su rika taimakawa al'umma ta fuskar hada-hadar kuɗaɗe ta hanyoyi daban-daban, kamar da yadda aka saba yi a wajen masu sana'ar POS. Akwai bambanci tsakanin kuɗin e-naira da kuɗaɗen yanar gizo na Bitcoin, duk da cewa akwai wasu hanyoyi da suka yi kama da juna. Inda suka yi kama da juna dai shine kowanne daga cikinsu nau'in kuɗi ne na zamani, wato digital currency, wanda ake kirkira tare da aikewa da su ta hanyar fasahar hada-hadar kuɗi ta blockchain, wato magudanar da ake amfani da ita wajen aiwatar da hada-hadar kuɗaɗe mai ɗauke da cikakken tsaro a yanar gizo. To sai dai kuma shi kuɗin e-naira ana amfani da shi bisa killataccen tsarin aikewa tare da karɓar kuɗaɗe a gwamnatance, a yayin da shi Bitcoin yana amfani da tsarin da ke warwatse, wato babu wata hukuma da take iya sanin maɗaukan da ake amfani da su wajen karɓa ko aikawa da su, da ake kira distributed ledger system. Wato ma'ana dai an gina tsarin na e-naira ta hanyar yadda bankin na CBN yake gudanar da komai nasa ta fuskar samar da su da killace yawansu da baiwa bankunan 'yan kasuwa damar aikawa da karɓa a yanayi iri daban-daban.